اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت. بابان معلم من ديك غاتدا تفسير وتر رمضان أما صلاة الحاج محمد إندمي ديك نمبر نمي دوغوري كان هنيا دموا kuma shine shugaban cibiyar Usman bin Affan dake gadan kaya a nan kan Dabo. Malam barka da zuwa wannan fili. Barka da warhaka. Alhamdulillah. To Allah shi gafarta malam, ko zaka bayyana mana asalin mutumin ina ne kai? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil din. Ta fuskar sunana Ja'far. Na'am. Kuma sunan mahaifina Mahmud. Na'am. Sunan mahaifina kuma Adamu. Da haka ake kira na Ja'far Mahmud Adam. Na'am. Kuma ni mutumin cikin garin Daura ne. Na'am. A jihar Katsina. Katsina haka. Annan ne mahaifarka. Annan ne mahaifar mahaifina. Na'am. Annan ne mahaifar kakana. Na'am. Kakana. Allahu Akbar. Na'am, na'am. Da haka wannan shine asali. Na'am. A to ko mai malam, menene sababin dawowarka Kano? Karatu ne ko kuwa iyaye ne suka yi kaura daga can birnin Daura suka dawo Kano? Asalin abin da ya kawo ni Kano karatu. Na'am. Daidai gaske. Na'am, na'am. Ina Kano tun shekara ta 1971 ko da 72. Na'am. Lokacin ina yaro, dan ban manta ba, ina Kano lokacin da aka mayar da kiliya ta zama hannun dama. Na'am, na'am. Bayan na yi kaman shekaru wanda na jin an yi wannan ne shekaru inda hudu ya tabbata haka. Na'am. A to malam, lokacin da ka zo Kano, ka zo karatun allo ne ko ka karatu ne na fagen ilimi ka zo? A wannan lokaci karatun allo ne. Na'am. Ban fara magana ta kan karatun ilimi ba. Na'am, na'am. Kokarin hardar alqur'ani mai girma. Na'am. To malam, a wancan lokaci ko za ka iya tuna sunan malamin da ka zauna a gurinsa, kuma a wace unguwa ne? Shi ma a cikin Kano ne? Eh, haka ne. Na'am. Ba wai an ɗauko ni ba ne aka kawo ni wajen malamin da yake zaune a Kano. Na'am. Asalin malami na farko. Na'am. Tun da dama gidanmu a cikin Daura gida ne na karatun Alkur'ani. Na'am. Gida ne wanda muka tashi muka ga daga karatun ilimi sai karatun Kur'ani abin da ya kakan Alhaji Adamu. Na'am. Abin da ya shahara da shi karantarwa da littattafai na ilimi. Allahu Akbar. Fiqhu, harshen Larabci da sauransu. Na'am. Cikin ƴaƴansa kuma akwai mahaddata Alkur'ani. Allahu Akbar. Sai ya zanto mijinyata wanda ya auriyata na farko, shi ne zance malamina na farko. Na'am. Wanda akwai dangantaka ta jini tsakanina da shi. Na'am, na'am, na'am. To daga nan kuma aka sake mayar da ni wajen wani malam Rabi'u ko malam Umaru. Na'am. A wani gari wai shi Koza. Na'am. Kamar kilomita ta a arewa da Daura. Na'am. Wanda shi ma akwai dangantaka ta jini tsakanin tsakani haka. Na'am. Ta fuskar mahaifina. Na'am. To wannan malami ne musabbabin zuwanmu Kano. Na'am. Tunda tare muke da shi muka zo haka, muka zauna a makarantar Malam Abdullahi. Na'am. Wanda shi wannan Malam Abdullahi asalinsa mutumin Nijar ne. Na'am. Mutumin wani gari wai shi Zarmu. Na'am. A kasar da magaram cikin jamhuriyar Nijar. Na'am. Kwarai da gaske. Na'am. A to ko malam, ya za ka lissafa mana ko ka gaya mana kaɗan daga cikin irin rayuwar ƙwalanta tun da ka yi zaman makaranta ka bi malamai? To rayuwa ce wadda ka san tunda mutum ya yi ta yana cikin shekaru ƙanana. Na'am. Musamman tunda ni ina cikin ƙananan shekaru. Haka. Na yi ta, ba zan iya tuno ababai da yawa haka a cikinta ba. A ciki, na'am, haka. Saboda ƙarancin shekaru a wancan lokaci. Na'am. To amma dai abin da na riga na sani, rayuwa ce wanda a wancan lokaci ta sha bamban da yadda take a yanzu. Tabbas, haka, haka, haka.
a dakan mutane akwai karam kyauta tattare da su da kuma tausayi makamancin wanda babu shi a hali wannan haka ne kam sannan kuma su kansu almajirai da malaman su abin da yake gaban su shine in dai har mutun ya samu abin da zai ci karatun alqur'anin nan shine a gaba sama da komai tabbas wanda lokutan da almajirai suke fita domin neman abinci ta taitatu ne kamar idan an fita karfe 7 na safe kafin 8 an nema abin karin kumallo an dawo an fara karin to sai wannan haka sannan idan an fita kaman karfe 1 na rana kafin 2 haka an samo abincin rana an dawo an ci gaba da karatu tabbas idan an fita da magariba kafin isha'i an samo an dawo haka amma yanzu zaka iya ganin a kowane awa cikin awannin yini zaka iya ganin almajiri tabbas yana ta gaggara idan sai haka ne wannan haka gaskiya ya sha bamban da tabbas ya sha bamban gaskiya son sannan akwai garuruka da dama da suka shahara da zaka ga idan an san wannan almajiri ne ko malami ne yana da almajirai haka gidajen da ke makwabtaka da inda almajirin yake ko inda malami yake akwai kwano na musamman na malami haka ne tabbas wannan haka wanda kusan a yanzu babu wannan tabbas wannan gaskiya kam haka ne sannan a wancan lokacin ni bazan iya tuna cewa akan tura almajiri ya je don ya nemo kuɗi ba kuɗi haka wanda a yanzu kuwa idan kaga almajiri kafin ka ganshi na neman abinci neman kuɗi din ne tabbas wannan gaskiya wato bararraka ta karatun yawa neman kuɗi kuma ya fi neman abinci yawa wanda a da karatun ya fi barar yawa sannan kuma neman abinci ne kan gaba ba neman kuɗi ba na. To kaga akwai bambance masu yawa tabbas sannan kuma sai kimar almajirci ta kare lokacin da aka fara hatsaniya ta rikicin mai tasiri haka wanda aka yi a jihohin Kano da nan jihar Borno haka da jihar Bauchi haka da Adamawa da tsohuwar jihar Gongola a da haka tabbas wannan ya sa da yawa daga cikin waɗanda suke karɓar bakuncin almajirai a waɗansu wurare sun janye tabbas to ina jin wannan ya jefa harkar almajirci cikin wani hali na kakanikai saboda rashin tabbas din cewa waɗannan almajirai shin almajirai ne na Allah da Annabi ko kuma waɗanda ake jin tsoron daga baya za su buge su zama matatsi ne haka sosai ina jin kila wannan shine ya bambanta wancan lokaci na da muke karatun allo da kuma yanzu ni a fahimta to malam ko zaka iya tuna a wancan lokaci kana da shekara nawa ne ka fara fita karatun allo din shekaru na kanana ne kwarai da gaske inda a wannan lokaci an rubuta sunayen mu ne a primary na'am ni da sa'annina da muke gari daya haka iyayen mu ba su da sha'awar mu yi karatun boko haka lokacin ana ganin karatun boko kamar akwai kafirci haka sosai wannan haka ne sosai kam to kaga a shekarun shiga primary ko galibi ai shekaru 6 ne zuwa 7 haka ne kam wannan tabbata sai dai akwai yara masu kaifin hankali da zaka ga yaro na da shekara 4.5 ko 5 amma wayansa ya kai a sashen karatun primary na'am to lalle ina da tabbas din cewa na fara yin karatun allo tun ban kai shekaru 7 ba Allahu akbar na fi tsammani shekaru 4 zuwa 5 ko na makamancin haka amma ba zan iya rige shekarun ba Allahu akbar alhamdulillah to malam a yanzu kana da shekaru nawa a duniya bisa ga tsammani da hasashe na'am ina da shekaru 43 zuwa da 4 na'am domin tabbacin da nake da shi shine an haife ni a shekarar 1961 haka wato 1961 haka na'am na 2005 haka tabbas haka wannan zai ba ka lissafin shekaru 41 44 tabbas sosai kam haka yake tsammani na'am alhamdulillah ato malam ko me baka sha'awa ka tsandima cikin harkar tafsirin alqur'ani mai tsarki bayan ubangiji ta'ala ya arzuta ni da hardar alqur'ani na'am a shekarar 1978 na kammala harda na'am to ganin abokanai na waɗanda muka taso tare haka karatun boko suka yi na'am sa'annina da yan uwana da makwabta haka to sai na yi sha'awar in koma makaranta a wannan lokacin ni da kaina in shiga makaranta ta aji mai tsari na'am to amma kuma a daidai wannan lokaci an fara hayaniya ta rikice-rikicen addini a Najeriya ba rikici na fada da kashe-kashe ba haka ba rikici na kaza na kungiyoyi haka musamman kunnowar
kai na kungiyar jama'atu zalalci gida wai kamo tun na haka tabbas wannan haka ana ta rigingimu akan salatu fatihu da wadansu na'u haka haka to gaskiya wannan yasa sai naji ina sha'awar in yi ilimi na addini Allahu akbar ni da kaina sai naji na shiga makarantu iriri a wannan lokaci akan a lokacin a lokaci na'am akwai makaranta ta koyon harshen Larabci ta mutanen kasar Egypt wato mutanen kasar Masar haka wato a wani ofishin su ko cibiyar su ta Egyptian Cultural Center na'am wato cibiya ce ta yada al'adun mutanen kasar Masar amma sun bude wadansu ajujuwa na'am na koyar da harshen Larabci na'am to ana koyar da darussa na Larabci ne musamman daga la'asar zuwa faduwar rana na'am to kuma sai naje na sake register kaina a wata makaranta masallaci adult evening classes wadda ake karantar da manyan da su karatu ko kuma suna yara haka tunda ni a lokacin ina da karatun sun tsuju da hore da yake na ina da nishi kuma ba zan iya koma in yi primary tabbas haka sannan ko bai kamata in wuce secondary haka ba ba tare da ina da wani asasi haka ne ka na primary din ba wannan haka to dan haka da nake ga wata makaranta duk manya ne kusan sun fi ni to amma kuma sai na amfana da ita haka wacce makaranta in je ta da daddare bayan sallar isha'i na'am karfe 8 zuwa 10 wacce ta koyon harshen Larabci kuma karfe 4 zuwa karfe 6 na yamma na'am to wannan makarantu guda biyu haka na rinka tafiyar su kafada da juna mu kammala su kuma tare da juna a lokaci guda na'am domin dukkan su na fara su ne a shekarar 1980 na'am a lokacin da tare da tsamanin haka kuma kowace na kammala ta a shekarar 1983 na'am to a wannan lokaci shekaru uku kacal kenan kai na'am haka na'am wannan na samu certificate na iya harshen Larabci zan iya karanta shi zan iya rubuta shi rubuta haka ko musamman tunda a lokacin na riga na haddace alqur'ani haka tabbata wannan ya bani damar Larabcin bai bani wahala alqur'ani haka ne sosai kam haka wancan kuma ya bani damar fahimtar wani abu na ilimin zamani wanda zai iya ci gaba da karatu na secondary yanzu idan ina so na'am to wannan sai ya bani dama na je da kaina na kuma shiga gamman Arabic Teachers College wani nan Kano haka kaina na'am shekarun da ya kamata in dauka ban yi su gaba da ba haka haka kammala su na'am da ya kamata ce na yi shekaru 6 ko na makamancin haka amma dai nayi karatu na kammala cikin shekaru 4 alhamdulillah daga nan gurin kuma duk da haka ina yin karatu tuka na ilimi na ilimi haka na'am malamai na'am a soraye inda ake karantar da littattafai na addini na'am na koyin ilimi a halari isma'awi izziya da sala da sauransu na'am amma in ji ina sha'awar tafsir kusan in ce wanda na fara jin na tasirantu da shi in ji ina sha'awar tafsir na'am shi ne wani kasir da na fara ji a karan fari a cikin tarihin rayuwata na Sheikh Muhammad Abba Aji Allahu Akbar na'am na ji shi ne ko a cikin shekarar 1981 ko 82 Allahu Akbar kasir biyu ne daya yana tafsirin suratul ma'ida na'am ayar hurrimat alaikum albaytatu waddamu walahmul khinzir na'am zuwa karshen ta daya kuma tafsir na suratul nur na'am daga farkon sura din har zuwa inda ake maganar kissar nana Aisha na'am to a tsarin da yabi wajen fassara ayoyin tsari ne na gida iyakacin fani na a lokacin ban zuba wani bayani da zai sa ka fahimci ma'anonin alqur'ani cikin ruwan sanyi irinsa Allahu akbar to waɗannan kasar a wannan lokaci kusan zan ce haddace su ne Allahu akbar da yawan na'am jinsu haka na'am cikin Allah kaga kar ka manta na haddace alqur'ani tabbas haka ne to malamin da ya karantar da ni a Egyptian Cultural Center na'am wata rana ya shigo yana yi mana darasi na tafsiri na'am cikin harshen Larabci na'am haka to yakan yi kokarin idan ya jawo wata aya ya jawo wata aya ya hada su to shi ba muhaddisi bane ba ya dai haddace kamar rabin qur'ani na'am haka wata ya kawo daidai wata ya kasa kawo na'am to duk ayar da ya jawo bata zo ba sai ina ka kama kai abin nan na'am sai abun ya shi awa bayan an tashi da karatu ya nemi muka zauna alhamdulillah yake tambaya ta me ka haddace cikin alqur'ani ne sai ni na haddace qur'ani ne alhamdulillah to sai bani jarabawa ta musamman yake karanta kaza in karanta karanta kaza in karanta alhamdulillah sai sai duk da ka haddace alqur'ani amma kuma kana da buƙatar wani abu mai muhimmanci shine ilimin tajwidi Allahu akbar wanda shi zai koya ma tsa'idoji na karatu na karatu alqur'ani haka
kasan hukunci hukuncen tarsu lokacin bazan da yayi tajwidi ba ko shakka ba Allahu akbar shi kuma wannan sai ya bani wani lokaci na musamman banda karatu banda karatun aji din nan na'am wanda muke karatu tsakanin maghrib zuwa isha'i na'am dan koyan wannan ilimin tajwidi tajwidi haka cikin mutasir na koya na iya Allahu akbar sannan kuma ya ci gaba da koyar da ni wadansu ababan da nake ganin za su taimake ni musamman harshen larabci da kuma tafsiri na'am tunda a lokacin kuma zuciyata ta karkata ta riga ta haka zuwa ga tafsirin na'am kuma na fahimci cewa yana da sha'awa shi kansa a kansa kuma fannin sa ne to wannan ya taimaka na'am alhamdulillah a ko da yake da ambatin ilimi ta yi mana magana a ina da ina kadan yi karatu a ce malam zan so kadan mu dan san guraren malaman da kai karatu duk da cewa ka dan lissafa mana kai karatun Allah a gurin su to karatun littafa na ilimin addini fa suna da yawa na'am tsakani da Allah nayi karatu duka a wurare da yawa sai dai ka ce kila wani wurin ya fi wani na'am amma cikin muhimman malamai na da bazan manta da su waɗanda na yi karatun ilimin addini a wurin su na farko da shi wancan malami mutumin ƙasar Egypt ƙasar Egypt nan na'am Sheikh Abdul Aziz Ali Al-Mustafa na'am sunansa kenan Allahu akbar mun yi shekara uku tare da shi Allah sarki kusan kullum sai mun yi karatu babu fashi Allahu akbar to daga nan wurin na yi karatu a wajen wani malam Nuhu a unguwar dan dago a cikin birnin Kano haka cikin wannan harin zai nan da ransa Allahu akbar na karanta fiqhun malikiya a wurin sa da wasu littafai na hadisi da kuma wadansu littafai na harshen larabci na'am to akwai kuma wani malami bani sai malam Muhammad Shehu na'am mutumin jihar Kogi dan mutumin Lokojan na'am to shi wannan zan iya cewa a inda muka hadu da shi a waccan makaranta da na shiga ta daren nan na'am na'am haka to daga nan gurin kuma shi ma muka shako sai zanto cewa har bayan ma na shiga university na je Islamic University na Madina na dawo ina karatu a wajen sa Allahu akbar saboda shi kuma Allah ya bashi fahimta game da dukkan ilimin da yake da alaka da harshen Larabci na'am kamar nahwu kamar sarfu kamar balaga kamar adab na'am wato kenan kamar grammar na Larabci da literature na Larabci na'am haka yana da cikakkiyar fahimta akan sa Allahu akbar wannan tsa na makalle masa muna tare har na gani university ka dawo muna tare da shi na'am to shi yana karantar da ni ban kai matsayin in shiga secondary ba na'am haka na je na dawo na same shi yana da degree din shi muka zo muna master tare Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar da karatu a wajen na'am na'am to wannan hakika dan gaskiya ban manta da shi ba kuma zai wahala kan manta da shi Allahu akbar a cikin rayuwa Allah sarki akwai Sheikh Abubakar Jibrin na'am dattijo ne malami laksara ne a Bayero University haka kuma shi ne chief imam na masallacin juma'a na Bayero University na'am na yi karatu shi ma a wajensa alhamdulillah akwai Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim na'am shi ma laksara ne a Bayero University yana karatun hadisi na ganin gidan NTA wani lokaci kuna sa karatu haka na'am haka shi ma malami na ne tun sama da shekara 10 da suka Allahu akbar har zuwa yanzu muna tare Allahu akbar yana daya daga cikin mutanen da ko yanzu zai iya aikawa a duk inda nake sai zo kai kaza tafi kaza je ka kai kaza yi kaza yi barcen koya nan Allahu akbar na'am a ce malam a duk bayanin ka ya nuna duk karatun ka kayi a cikin kwariyar Kano kenan baka fita daga wajen Kano ba galibi karatu na yafi yawa a Kano na'am to amma na fita dan sulari a misali na je kasar Saudiya na yi karatu na'am jami'ar musulunci ta Madina na'am na je Sudan na yi karatu a International University of Africa inda na yi degree na da biyu na'am na'am to amma dai inda na dawo dai kusan Kano ita ce Cibiya tabbas Cibiya haka na'am da sauransu na'am na ji je wurare da dama na yi karatu amma dai Kano ita ce kamar ka iya cewa Cibiya na'am a ce malam batun tafiyar ka zuwa jami'a ita ta Madina malam wani cikin malaman ka ne ma sanadiyar tafiya ko kuwa malam ya aka ka samu shiga zuwa ita wannan makaranta ta Madina wannan tambaya ce mai ban sha'awa na'am na nemi jami'ar musulunci ta Madina tun da labarin ta na'am ina secondary ban kammala ba na'am haka na'am yan takardun da nake da su na wadancan makarantu da nayi sai in tattara in yi photocopy in aika Allahu akbar uku a jere ina aikawa Allahu akbar kuma an dauke na jami'ar Madina tun kafin in kammala secondary na'am wala abin sha'awa Allahu akbar abinda ko ya faru shine na'am akwai ɗaya daga cikin manyan malamai a jami'ar ko manyan ma'aikata na jami'ar shine Dr. Muhammad Ibn Abdullah Zarban na'am wanda ya rika shugabantar course na daura da aka rinka yi a na'am na'am haka to shi ya kawo wata ziyara ta gani da ido na'am a Najeriya kafin su dawo da fara daura na'am to lokacin da yazo
ya dace da ana cikin hutu yanda ya ci makarantu irin namu da ayyuki ala haka Allahu akbar yana so ya ga dalibai yayi ganawa da mu da kowa zai dauka namu haka to a lokacin nan akwai ƴan musabaka ta jihar Kano wanda su wakilci jihar Kano a musabaka ta kasa da bai haka bayan an kammala ta matakin jiha na'am to an dauke ni cikin waɗanda za su ba su horo ko trainin na musamman na'am wannan ƴan wannan masu musabaka haka na'am a makarantar koyon harshen Larabci ta SAS kenan haka to sai ya zo nan makarantar na'am cewa yana neman asalin ɗalibai da suke ko dai na gamar Arabic Teachers College Gwale ko na nan gwale na'am dan a ce ayyar aka ce za a na cikin hutu ne amma bisa ga date ga ɗaya daga cikin Allahu akbar na'am lokacin da an neme mu kamar mutum biyu ko hudu ko biyar ko mu biyar na'am to muka je muka same shi a masaukin shi ya yi mana interview na'am duk guda hudun ya musu interview ni ne na ƙarshen shiga na'am kuma cikin ikon Allah a wannan lokacin ya tabbatar min da cewa in zan yadda haka duk cancanta na dauke ni na cancanta a dauke ni in fara university a can sai dai bayan da ta tarda shaidar secondary Allahu akbar shin na yadda idan na je zan maimaita secondary a can na ce na yadda Allahu akbar na'am to za su iya bani admission in maimaita secondary a can tunda bayan da certificate na secondary a can haka da sauransu yace insha Allah za su aiko mun da admission to ga kai da idan sun muka interview wannan shekara sun shekara mai zuwa za a yi za a aiko da admission haka na'am to a lokacin ina cikin shekarar karshe ne tabbata to shekara mai zuwa lokacin za su aiko da admission ni kuma nan gudan da kuma ka kammala karatu ga sai ka daga na'am za su fice dinar da fadi na'am da na je to amma kuma kai da su idan sun dauke ka idan ka je sai an sake sabon interview na'am wanda suka gana da kai lokacin dauka ba su za su gana da kai bayan an dauke ka na'am su ma kuma za su gane ko da kana da takardar secondary in dai sai ga damar su sai ka mai na'am ganin damar su da su ba ka wannan damar gurgurdan interview din da na'am na'am suka yi interview da na shi kenan sai ga zan iya ci gaba da university alhamdulillah kai tsaye sai aka bani dama na ci gaba da mataki na jami'a alhamdulillah wannan din ma sai na shiga wato faculty na Quran and Islamic Studies wanda galibin abin da ake karanta a ciki na'am tafsir da Quran na'am haka to saboda haka na shiga wannan bangaren na'am mun da nake ganin zai taimaka mun a dai wannan manufata wannan ni ina son tafsiri tun asali na'am to wannan shine na'am a to malam muna so ka ci mana gaba da karin bayani a game da shekarun da kai a Madina tare da fannin da kai koya daga Egypt har zuwa Madina a Madina kamar yadda na faɗa na'am karatun Madina yana da wahala kwarai da gaske musamman a lokacin da muka yi shi na'am a kowane faculty kake ko department kake karatu a ciki na'am wato za ku yi karanta subject 12 zuwa 12 kuma a ciki ba wani major ba minor Allahu akbar kowanne major subject na'am sannan kuma kowanne abinda zaka yi ka samu pass shine ka samu 60 marks shine pass in ka samu maki 60 to irin ka sha da kyar haka muke wannan tsari na karatu na'am tunda ni a bangaren Qur'ani ne babban abinda ake karantarwa a wajen wanda yafi komai yawa na'am shi kanshi Qur'ani tare da kira'o'in sa na'am guda 10 tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na'am sannan kuma sannan ma ilmomin da suke da alaka da shi na'am wanda ya kunshi tarihin saukar Al-Qur'ani ayoyin Makka ayoyin Madina wani ayoyi aka shafe wanne ne ba a shafe ba na'am da dai abinda Qur'ani ya kunsa gaba na'am sannan kuma dole zaka karanci Larabci a matsayin yare wannan dole ne a kowane department kike sai ka karanci Larabci dole wato matsayin yare na'am dole ne ba wani bambanci kan wannan na'am ba jar baya na'am da dai sauran fannonin da za su taimaka maka a bangaren tafsiri ko abin da ake kira ulumul qur'an na'am saboda haka dai subject 12 na'am to malam shekaru nawa kai a ita wannan jami'a ta Madina shekaru hudu na'am na'am a to malam ganin kayi karance karance a Kano kuma an san cewa Kano gari ne wanda yake dauke da malamai na dariƙoƙi daban-daban to malam kai kuma ga kana tafsirin ka bisa tsarin sunna malam ya kike gwagwarmaya da irin waɗannan malamai a Kano da kuma hannun din ma mai diguri to wannan wani abu ne wanda zan iya cewa alal haƙiƙa akwai gwagwarmaya mai yawan gaske na'am domin an taɓa yin wani lokaci ba ma zan ce wani lokaci ba a yanzu haka abin da ake ciki zaka iya cewa
daga shekara biyar zuwa yanzu na'am kusan dukkan wani malami mabiyin dariƙa haka gurinsa idan zai magana a radio ko talabijin ya zai mayar da martani ga abin da ya faru haka tabbas wannan ba karamar gurmai abu ce wannan haka ne sosai ko a radio ko a talabijin na'am ba ni kadai ba ne ba cikin malaman sunna akwai ma malamai na kuma duk suna magana Dr. Ahmad akwai kuma waɗanda suke abokanai ko sa'anni ko tsare kun juna na'am duk suna da dama suna shiga media ko kafar watsa labarai su yi magana tabbas ban san sirrin da yasa kowanne yake so yayi magana a kaina bane ko ya mayar da martani a kanka haka na'am hakan yakan bani haushi wani lokaci na'am wani lokaci kuma yakan bani sha'awa na'am don wani malami na taba karanta tarihin sa yake cewa in ka ji ana cewa ku kamo shi tafi aiki tabbas yana tsaye yake wuri daya ba ma za a ce a kamo shi kuma sai ka in ka ji ana cewa ku kayar da shi a tsaye yake haka kwance yake ba ma magana kan tabbas sosai ka to amma ba zai maka dadi ba kan yau wancan ya zage ka yau wancan ya faɗa ma bakar magana musamman tunda wanda zai magana a kanka in ka samu muddar tije masu hankali da koda sun saba maka haka suna ganin a shekarunsu za su hana su faɗa maka magana da bata dace ba tabbas za su dan kwatanta auna kalmomin da za su faɗa haka dole za ka samu yara waɗanda suke cikin kuruciya sa iya maka kyaki sa iya maka ƙarya sa iya maka duk abin da za su yi ma kai dan adam ne za ka ji ba daɗi wannan haka to amma kuma in ka kalli cewa yadda za a wata ɗauka kenan sai wannan idan baka ya lallashe ka na'am annabawa sun sha wahala sun sha gwagwarmaya da sauransu ɗaya kenan na biyu kuma in ka kalli ribar a ƙarƙashin ƙasa na'am tsakanin kai da waɗancan da suke adawa da kai wa jama'a suka fi fahimtar me yake cewa da sauransu kullum aka wayi gari jama'a ƙara tsanar ka suke ko ƙara fahimtar saƙon da kake isarwa suke wannan shi ma sai baka kwanciyar hankali sannan abin sha'awa shi ne da yawa za ka samu wani zai shekara biyu ko uku yana adawa da kai watan wata rana ya zo same ka gida da kansa ya maka sallama yana neman gafara kan rajinka ko shin mutuncinka da yi wannan ya faru a nan Maiduguri hatta cikin azumin nan wani a rubuce wani ya zo da kansa Allahu akbar yakan faru a Kano kusan duk bayan shuɗewar wani lokaci na'am kuma na ƙara samun wannan ƙalubale a Kano musamman daga shekara uku zuwa yanzu na'am ya fi na koyaushe ila sirrin da ya sa haka shekarun can baya an yi wani lokaci da ba ma samun dama a kafofin watsa labarai haka saboda mamayar da su mabiya ɗariƙun sufaye suka yi duk yawanci almajiransu ne suke aiki a wannan tabbas wannan saboda haka duk wanda yake kishi yasu ba za a ba shi dama wannan haka ne kawai to amma kuma yau da gobe aka samu canji kusan yanzu karatun da muke din nan na tafsiri musamman wanda kyamar ku take dauka ta NTA haka mukan yi kokari a yi recording din su kuma a aika yanzu haka shi ake sawa a NTA Kano TV Kano NTA Katsina NTA Bauchi DITV Kaduna da duk sun watsa labarin da mukan waɗansu mun san karsan alhamdulillah to kaga wannan wani ci gaba ne tabbas ba ka wannan sai ya sa waɗansu suke ta wannan shine Ja'far din da ake cewa ya ce kaza haka wannan shine kaza ko maza ko mata ko yara ko manya na'am to kaga wannan dole ya ƙara tunzura ɗaya gefen kuma su ga cewa to yanzu kenan Ja'far din nan kwace mana a fahimtar su tabbas haka ne kamar wani kwace ko fashi wannan duk ya haifar da gwagwarmaya mai yawa na'am to amma kuma dai ita rayuwa ba ta tsayanta ba gwagwarmaya ba tabbas wannan kuma kullun da a ce ba a yi da kai gara a ce ana yi da kai tabbas wannan gaskiya illa iyaka lokacin da kake gwagwarmaya abin da yake wajibi a kan ka tabbatar duk abin da zaka faɗa kana da madogara akan sa in wannan haka ne ta yadda duk inda aka je aka dawo ba a cewa ka faɗa an kure ka tabba. An gano abin da ka faɗa ba ha, haka ba haka ne ka sai dai mutum yace ban yarda ba tabbas na ki wannan daban wannan gaskiya ban yarda ba daban haka ne amma ba yace maka na je na leka na hango cewa ƙarya kake haka ne ka alhamdulillah zuwa yanzu ba a samu wannan ba sai dai mutum yace ban yarda abin da ka faɗa ba ko kuma a'a ka ciro wajen waɗanda ba a yarda da su ba wannan wani abu ne daban alhamdulillah yadda zaka ce baka yarda da ni ba zan iya cewa ban yarda da kai ba wani zai iya cewa mu duka mu biyu gaba ɗaya bai tabbata wannan haka ne to amma dai kai bayani in yi bayani su mutane sa zama alƙalai tabbas wannan haka kace in ce wannan yana da kyau kuma wannan ne a fahimta ta duk da cewa gwagwarmaya ce amma zai kawo wayewa a cikin mu don a kasashe irin namu ba kasafai mutum zai yake sauraron wanda ya saba masa ba wannan haka kawai duk wanda ya saba maka sai dai ku yi fada tabbas kaje alhamdulillah
mutum ya saba maza ka saurare shi, ka ji bayaninsa, ka ji dalilinsa, tunda za a sa ko kuma kafofin watsa labarai kun taimaka, za a ji wanda za a ji wancan sauran kowa, kuma jama'a kuma sun yi jinkin kuma alƙalai hakan yana taimakawa, musamman shirin ku na Ramadan, ku gaito wannan malami, ku gaito wannan malami, ba wanda zai ce kun yi gefe, tabbas wannan gaskiya, kowa ya zo ya baje kolinsa, jama'a kuma dai saurara su ji menene inda za a gano inda bakin zare yake, tabbas alhamdulillah. A to malam, kusan shekaru 17 ko 18 baya an saka kana halartar wa'azin ƙasa na ƙungiyar jama'atul izhatul bidawa wa iqamatus sunna, dan akwai lokutan da harkatan hawo mun bari ka gabatar da wa'azi a irin tarika wa'azin ƙasa din nan. To malam, ya yanzu har yanzu kana halarta irin wannan wa'azuka ko kuwa yaya abun yake ne yanzu? Gaskiya ne, saboda gwagwarmaya irin ta, tunda na fara gwagwarmaya da wuri tun da kafin in yi auren fadi, cikin kuruciya da samurtaka ta na saba da wannan kuma makaranta da sauransu. Na'am. To na samu kaina cikin gudanar da ƙungiyar Izala. Na'am. Na rike ma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala. Na'am. A jihar Kano. Na'am. Na daidai lokacin da Izalan ma ba ta da farin jini ko na fitin kwari. Tabbas sosai, wani haka. Neman ɗan Izalan ake ana farautar tsakani. Haka ne sosai. Gaskiya ne kuma na yi wa'azi na ƙasa, kuma na hau platform na wa'azin ƙasa na ƙungiyar Izala. Na'am. Musamman a tsakanin shekarun 1987, 1988, 1989, na'am, daidai lokacin da kuma na samu admission kenan na tafi Madina. Madina, haka. To muna can karatu a jami'ar Madina, sai ƙungiyar Izala ta samu kanta cikin rudani na rabuwa, haka, tabbas. To a lokacin nan ni da waɗansu ire-iren na wanda muke da alaka da ƙungiyar ta Izala, haka, kamar su wani abokina Dr. Ibrahim Jalo, na'am, wani mutumin Taraba State, haka, da su Dr. Muhammad Sani, wanda da abokan karatu na ne da PhD. Allahu Akbar. Da sauran su Dr. Muhammad Sani Abubakar, mutumin Jigawa State, Nnamdin Kudu. Haka. Wanda dama dai a nan a gida mun saba muna cikin harkar Izala. Na'am. Kuma muka sake haɗewa a jami'ar Madina. Haka, na'am, Allahu Akbar. Da sauran su. Na'am. To tunda galibin su na riga su zuwa da shekara ɗaya, sun zo bayana ne. Na'am. To duk muke haduwa tare don tattauna yaya makomar Izala din take. Haka. To a nan gurin sai muka yi shawara mu duka, kowa ya kawo ra'ayinsa, cewa karshe muka fitar da ra'ayi cewa lalle ya kamata mu da muke waje rigimar nan ta faru, kar mu tsoma baki a cikin a cikin ta, tabbas. Haka. Kuma sai mu goyi bayan wani bangare. Na'am. Mu rubuta takarda guda daya da salo daya a matsayin shine sakonmu zuwa ga dukkan bangaren biyu. Na'am. Muka haɗa ra'ayin da ya kamata mu faɗa, muka sa mutum ɗaya ya rubuta, muka kaɗaita yaren wasiƙar cikin harshen Larabci. Na'am. Ni da kaina na ɗauko wannan wasiƙar, na zo na baiwa waɗanda suke da faɗa a ji a can ɓangaren, da waɗanda suke da faɗa a ji a nan ɓangaren. Na'am, haka. A ɓangaren can ni kaiwa Sheikh Ismail Idris da kaina, hannu da hannu, Sheikh Alhassan da Jingir, Saniya Haya da sauransu. Na'am. A ɗaya ɓangaren ni da kaiwa Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Yakubu Musa, Sheikh Rabi'u Dara, Umar Hassan da sauransu. Na'am. Abinda muke ce musu shine su ji tsoron Allah, su haɗe kansu. Tabbas. Kar su raba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka, kan wata manufa daban ta duniya. Hakikanin gaskiya haƙar mu bata cimma ruwa ba. Duk da haka muka sake faɗawa malamanmu na jami'ar Musulunci ta Madina, wanda suke zuwa su gabatar da daura. Na'am, haka. Cewa da Allah idan sun zo, su yi duk yadda za su yi amfani da damar su haɗa su. Na'am. Aka zo aka haɗu ƙarƙashin ƙasa, mu muka tsara yadda har ma za a haɗa su wajen marigayi Sheikh Abubakar. Duk dai wannan ƙoƙari da aka yi haƙar bata cimma ruwa ba. Allahu Akbar. Daga nan sai muka ga cewa mafi kyau mu koma baya, don ba za mu zo mu shiga nan ɓangaren. Tabbas. Don mu kafarta can ɓangaren. Ba za mu shiga can ɓangaren don mu yi adawa da can ɓangaren ba. Haka ne sosai. Amma mu ƙofar mu a buɗe take, duk wanda yake son ya yi karatu don can ɓangaren ne, don can ɓangaren ne. Abin da muka sani za mu karanta, tabbas. Wannan mun san da mu ce kuma ya ƙara gaba, amma dai ba za mu tsaya muna adawa da wani kawai don shugabancin wani ba, tabbas. To wannan ita ce manufarmu, kuma akan haka muka tafi har tsawon wannan shekaru, tun daga 92 ne da aka fara wancan rikici har zuwa yau. Allahu Akbar. Akan wannan matsaya take. Na'am. Kafin azumin nan an yi wa'azi na ƙungiyar Izala a Kano, an yi kuma a Kuntuwa jihar Katsina. Na'am. Na ƙungiyar Izalan ɓangaren mutanen Kaduna sun shirya su sambo. Na'am. Sun ba mu takardar gayyata a rubuce, mun yanke shawara mun je tun da sun gayyace mu. Tabbas. Kuma idan muka je za mu faɗi abin da mu muka imani shi ne gaskiya. Tabbas. Ba wai mun je ba ne don mu yi adawa da 'yan can ɓangaren. Na'am. Mun je ne don mu taimaki tafiyar gaba ɗayanta. Na'am. Yadda musuluncin da kuma manufar. Na'am. Da aka kafa ƙungiyar tun da ta ɗore. Ɗore, haka. Ba mun je don mu yi wa wani mubaya'a.
gaske ta mutuncin mu ko ya da wani ko ya adawa da wani na'am kuma har yanzu akan wannan munfar mu na'am alhamdulillah mu har da gaye ce mu wani wa'azi zamu ji na'am mun je zamu faɗo wannan munfar alhamdulillah ka ji yadda muke har yanzu na'am alhamdulillah ato malam ganin cewa ka shafe sarmar shekara 10 a nan birnin Maiduguri kana gabatar da tafsirin watan Ramadan sai zamanin mallam akwai rada-rada ake cewa ba za ka sake zuwa nan Maiduguri ka gabatar da tafsir ba daga wannan shekara har ma dai akwai tabbacin da yake tabbatar da cewa za ka gudanar tafsirin ka na shekara mai zuwa idan Allah ya sa muna raye a Kaduna kuma a banan ma an so ka gabatar da tafsir din naka ne a Kaduna to mallam ko me ya hana ka ko kuma matsaloli ne aka ci karo da su da yasa baka gabatar da tafsir naka a bana a garin Kaduna ba wato maganganu ne guda biyu na'am maganar janyewa ta daga tafsirin Maiduguri daban take da maganar yin karatu na a Kaduna na'am bari mu dauki maganar Kaduna dan kila ta fi sauki na'am maganar Kaduna tun kusan shekaru 5 ko 6 suka wuce haka akwai bukatu da suke zo min daga Kaduna iri biyu na'am bukata ta farko da Allah ka zo ka samu na karatu so daya a wata na'am wanda za ka rika yi mana a Kaduna wannan bukatar ta zo daga wurare daban-daban na'am kuma an kawo shawarwarin wuraren karatun daban-daban akwai wani masallaci na Kamsu Salawat a Wafa Road na'am an kawo akan ko in karatun akan an kawo a wani masallaci na Katuru Road na'am da wata cibiyar Islamic Learning Center an kawo a wani masallaci a Tudun Wada an kawo a wani masallaci a cikin jihar Edo da sauran wurare na'am kaga wannan shawara ce ba ta da alakar tafsirin Ramadan su kawo abinda suke so a ce ina da wani darasi da ake gabatar musu na'am sannan an kawo a masallacin Juma'a na unguwar Kaji na kofar gidan mai girma dan masanin daura Allah sani zangon daura na'am na'am shi ma ya nemi wannan na'am da kansa daga bangare na tunda akwai alaka tsakanin su mai haka na'am Allahu akbar mun taso mun gansu tare haka to amma rai wadansu dalilai sun sa ni na kasa amsa wannan bukatar na'am dan ina tunanin ba na so in fara abu in kasa tabbas to kuma sai maganar tafsirin azumi ta zo tun daga bara akan batun masallacin Sultan Bello na'am bayan rasuwar marigayi Malam Abubakar na'am to wanda wannan kuma ta zo ta wuce bata yi ba haka sai kuma bana waɗanda suka sake taso da batun lalle suna son in je in yi tafsirin azumi a masallacin Juma'a na Maiduguri Road na'am kaga ba na Sultan Bello ba na Sultan ba haka na'am to na san cewa ina tafsiri a nan Maiduguri kuma su ma sun san haka haka to sai na ba su waɗansu sharuɗa na fitar da farko tun da masallacin nan gargashin jama'a tun da islamiyya ke dole sarkin musulmi ya amince ya amince haka ne na biyu in samu rubutacciyar takarda daga JNI na'am na uku gwamnatin jihar Kaduna ta yadda haka na hudu in samu wani amintaccen committee wanda za su gudanar da harkokin tafsiri wanda ni na amince da su haka waɗannan sharuɗa ba bane mai sauki ba kawai kace sarkin musulmi ba lalle bane ma waya san ne tabbas wannan gaskiya ba abu ne mai sauki ba kace ka cewa JNI da rubutu ta kada zuwa garin Hakkawai so sai ka da sauransu cikin ikon Allah duk suka amince ban yi tsammanin za su amince ba ko abu farki na Allah a wannan jihar Kaduna yake kasa kasa ya bin ya tona ta yace kwata kwata shi bai yadda ba Ja'far ya zo ya masa tafsiri ya ce to kun gani Allah ba da an je ba za a samu za a samu tabbas sosai saboda haka wannan shine abin da ya faru na'am amma na faɗa musu dama cewa akwai batun tafsiri a Maiduguri kuma sukan su san wannan haka kaga wancan kenan tabbas amma maganar zuwa Maiduguri a shekara ta farko da na zo Maiduguri a 94 don lokacin nan na dawo daga jami'ar Madina kenan na'am haka azumin farko da zan fara yi haka ne Alhaji Muhammad Indimi ya gayyace ni zuwa yin tafsiri a nan na'am jama'ar Kano da muke tare yau da gobe suka ce musu yadda ba aka yi kici suka aka ja suka ja aka ja suka ja na'am sai aka cimma wato manufa guda daya aka ce an yi da in taho in yi kwana 15 a nan na'am sai kuma an koma cikin Kano Kano sha na'am lokacin da na taho nan gurin na zo na yi kwana 13 wakilai daga Kano suka shigo jirgi suka taho don mu kara su 15 da su su na'am su dauke ni a koma mu koma na'am da suke ikon Allah zuwan da suke sai ga irin ci gaban da aka samu aka samu haka da jama'a suke haduwa sai suka ce gaskiya su ba su san abin da za su faɗa wa ubangiji ba su zo su rusa wannan abin da ya riga ya kafa Allahu akbar da dai kawai biyan bukatar su dogo tabbas tunda su dai suna tare da ni a ni sha daya a cikin sha daya haka ne ka dan me wannan wata kuma su ce kaza su dai suna ganin Allah kalli dai bana ba za su iya janye wannan tafsiri ba Allahu akbar na'am to aka janye aka ce kila sai shekara mai zuwa shekara mai zuwa ma dai Alhaji Muhammad Indimi da shi da sauran jama'a suka da ya sake bukatar azu aka sake zuwa to bayan nayi kaman shekaru 4 ko 5
to sai mun ga lokacin nan mun yi sama da rabin Qur'ani tabbas to sai ake maganar to yanzu kan ba maganar janyewa dole sai an sauke an sauke haka lokacin da nayi shekara ta 8 ina zuwa Maiduguri lokacin muka kammala sauke alqur'ani da wata haka ne to lokacin nan ne maganar janyewa ta zo da karfinta na'am sai ba dan sake zuwa Maiduguri na'am ni kaina na dauka a cikin zuciyata to kuma ya kamata in koma in ji gaba da karatu na ko a Kano ko dai a wani wuri da ke ganin zai fi mun na'am saukin zuwa na'am to amma hakikanin gaskiya mutanen Maiduguri sun nuna matukar matukar sha'awa suna ci gaba da wannan karatu na'am ana dabda bayan na koma nan mutane suka yi gayya suka tafi wajen motoci 10 na'am wajen mutum 80 suka je Allahu akbar kuma wannan kai da zaka ji kunya ko da tabbas wannan gaskiya kuma daga bangarorin al'umma daban-daban waɗansu ma'aikatan gwamnati waɗansu ƴan boko waɗansu dake doki waɗansu ƴan kasuwa suwaye bai kamata a ce mutanen da za su nuna maka wannan kauna ba kai kuma ka nuna musu ka dauki kasa ka watsa musu gaskiya gaskiya ka shi kanshi Alhaji Muhammad Indimi ya tashi da kansa ya je har gidana ya gaje su da yawa Allah sarki ko bambancin shekaru tsakanin mu na haka wanda yake zan kimanta wannan zuwan da yake kusa ka babu wannan dauka cewa kimantawa ce na'am to wannan dai shine abin da ya kawo duk shekara kamar a janye amma kuma abin na'am ya kewa a bana kam abin ya zo da karfi dan ni din ina jin cewa ina ganin kamar akwai nauye-nauye da aka yana da yawa kuma ina ganin kamar akwai dalibai da dama waɗanda alhamdulillahi sanadiyar wannan tafsiri da Ubangiji Ta'ala ya sa aka fara da daura da muka fara haka da dama sun samu dama sun je jami'ar Madina sun yi karatu sun dawo alhamdulillah kuma za su iya ci gaba da karatukan nan sai nake ganin kamar dama su ci gaba da haka na'am to ni dai latsa in ga abin in zai latsu dan ni ma in dan samu idan mun ka abin nan haka ba abin ne mai sauki ba kamar iyalinka tsawon kwana 20 da wani abu da sauransu wannan haka kuma yara sun fara girma suna da buƙatar kulawar ka ko yaushe sai kamar wannan da sauransu to amma zuwa yanzu dai alamu sun nuna shirya Alhaji Muhammad Indimi bai yadda ba na'am sannan su al'ummar masallacin ba su yadda ba ba su yi abinci ba na'am sannan kuma jama'ar Maiduguri ba su yadda ba na'am to kaga zuwa yanzu dai ba zan iya cewa wato wai wannan tafsiri shine na ƙarshe a Maiduguri ba na'am ina sa ran shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu na'am ina sa ran zan kasance a Maiduguri na'am inda kuma ba Allah kuma ya kaddara wani abu na daban ba tunda kowane irin al'amari a hannun Allah yake baya hannun bawa haka sosai kamar to alhamdulillah Allah ya gafarta malam wasu lokuta wajen gabatar da tafsirin ka wasu sukan ce kakan gabatar da tafsirin ko cikin tafsirin kana abun da suke ingiza mutane ko kuma zargin gwamnati ko kuma da dai tsarin yadda dai kake gabatar da tafsirin naka wanda har ka kawo misalin cewa ta yushi gwamnan Kaduna ko dalilin sa da yasa ya ki amincewa cewa ka gabatar da tafsir a Kaduna to suna ganin kamar ire-iren waɗannan abubuwa da kake gabatar cikin tafsirin ka su ma sun taimaka haka to malam me kake gani ya jawo ko kuma me yake kakan cikin tafsirin naka malam yo ai ni ganin nake in har na'am wani yace a cikin tafsirin na akwai tayar da hankali da tada kura na'am da yawa tafsirin adalci ba na'am shekara nawa muna tare ba shekara ta goma ba kai kanka kace yanzu shekara ta goma sha biyu kenan na'am mun fara a 1994 shine tafsirin farko na'am yanzu muna 2005 tabbas wannan shine tafsirin na goma sha biyu da muke a nan gare tabbas to idan ko hadda zamu tayar da hankali ko a cikin tafsirin akwai tayar da hankali to yanzu mai dubin tariki tabbas wannan haka ne ka gwamnoni nawa ne zamu ni da su a cikin wannan tafsirin a nan gare na jewa group captain Ibrahim daga haka ne wani ko Ozodonovi haka ne lawan nin jaruna haka aka zo Malaka Talla mun ma tsallake da akwai anebo ogosto to akwai anebo to ga aka zo lawan nin jaruna Malaka Talla sannan ga Malaka Talla ga kuma sanata ali kuma Umar Sharif haka sauransu na'am to kwamishinonin yan sanda nawa muka yi zamani da su darakta na SS nawa muka yi zamani da su waɗansu mun haɗu a nan mu je mu haɗe a Bauchi mu haɗe a Kano haka na waɗansu mun haɗu a nan mu je mu haɗe a Katsina mu haɗe a waɗansu wurare mu saki ci gaba da hulɗa ko zumunci da sauransu haka haka na tabbatar cewa inda akwai tashin hankali bai kamata a ce waɗannan security agencies na gwamnatin tarayya gaba ɗaya a ce ba sani tabbas wannan gaskiya da sauransu gaskiya amma sai dai kila su masu mulki yadda suka saba kila malamai da suke mu'amala da su ba ta faɗa musu maganganun irin wanda mu za mu faɗa na'am to mu kuma mun zo a zamani irin namu
sabanin yadda su malaman da suka girme mu suka zo a zamanin yau. Allah tabbas. In za su yi magana za su yi wadda ta dace da shekarun su. Haka ya kamata su yi. Haka ne kuma za mu yi wadda ta dace da shekarun mu. Tabbas. Ba zai ta za yi magana da ta girme ne. Tabbas. Dole in yi magana da take. Sa'a tabbas yana gaskiya. Gaskiya kuma ya kamata su fahimci cewa mun ce demokrasi muke. Haka ne. Cikin demokrasi din nan tana da rukuni, daga cikin rukunan demokrasi akwai human rights. Tabbas. Sakacin yancin dan adam wannan ba abin da nake so a radio, a jarida, a talabijin. Tabbas. Matukar dai ba zan ci mutuncin wani in zagi wani in yi masa ƙarya ba. Wannan haka. Faɗin ra'ayina ne. To dan meye ya halatta dan siyasa ya faɗa, bai halatta ba malamin addini ya faɗa. Gaskiya. Dan me ya halatta wani ya hau platform na siyasa na ANPP, PDP ya faɗa duk abin da ya ga dama. Haka. Bai halatta ba ya hau mimbarin Juma'a in faɗa kuma ni kuma abin da ya dace da daidai. Gaskiya. Sannan duk abin da za a faɗa game da wani mai mulki. Ai ba ma mishanin din sunan mutum mu ce wane. Wane haka. Shugaban karamar hukuma kaza. Tabbas. Wane gwamnan jiha kaza. Sai dai mu ce shugabanni. Wannan haka. Wanda ke kuma ya san yana ai ba duka sun suka tsara suka zama. Tabbas wannan gaskiya. Dan saboda haka idan mutum ya rishin gaskiya ya abin da sauran. Tabbas. Yanzu ka zo ka ce duk wanda ya sallah ba tare da alwala ba kafiri ne, dan mai ahlari ya ce haka. Sai wanda ya taimaka ya ce da shi ke. Sa'ina. Ya san ba da alwala ya yi ba amma kuma ai shi yana da ururu. Yana da ururu tabbas wannan. Wannan shine ruhin maganar. Wato waɗansu daga cikin masu mulki ba sa son a faɗa masu gaskiya. Ni ina jin wannan shine sirrin da yasa gwamnan jihar Kaduna yake ganin cewa waɗancan maganganu da muke jin labarin su ko daga Kano inda Ja'far ke zuwa yayin karatu ko daga Bauchi idan ya zo nan gurin shi yana ganin ba zai iya karɓar wannan ba. Ka san waɗansu gwamnonin suna da faɗin kirji. Tabbas. Su saurari mai son su da kuma wanda yake opposing din. Haka ne kam. Waɗansu kuma kawai wasu dai ka zama a karan farautan. Karan farautan su wannan tabbas. A taɓin siyasa a haka, a taɓin duniya a haka. Ba zai yiwu ba ka. Yo ko gidanka kana sarrafa matar ka yadda kake so. Kai ka so kai ka zai ka bata su da kika kawo ta amma kuma baka sarrafa ta yadda kake so. Ko sai ka sarrafa a waje da kake so. Ba zai yiwu. Ko kai mana adalci ba. Tabbas. Sai ka faɗa sai mu faɗa. Wannan. Amma dai ba ma goyon bayan a zagi wani mai mulki ko al'ance shi ko a ci mutum yasa. Na'am. Amma dai a faɗi magana yadda take. Tabbas. Kuma lokacin da aka faɗa a kaucewa ambaton suna. Na'am. Amma a faɗi yaya gaskiya take. Tabbas. A ja baki a rubuta bakin aiwasali kowa ya gane inda aka sake. Allahu Akbar. Wannan shine abin da ya kamata. Allahu Akbar. Alhamdulillah. A ce malam harkar tsarin tafsir. Yau ce ya ta zama ruwan dare kowa sai fito tafsir. Malam ya ainihin tsarin tafsir yake na musulunci. Wallahi akwai danganci a cikin yadda mutane din nan suke ganin tafsir. Na'am. Ina kallon talabijin sosai, ina sauraron radio. Nikan ga waɗanda zaka ce waɗannan ɗaliban ilimi ne ko suna da ido a cikin harkar karatu, waɗannan suna ƙoƙartawa suna jarrabawa. Akwai mutanen da amma inda a ce akwai hukuma da za ta tsawatar kamata ya kwata-kwata kafi magana. Na'am. Dan da kamata su yi magana akan littafin Allah ba, tunda littafin Allah ne ba zance ne na kowane mutum ba. Na'am. Wanda yake za a biyo kowa damar ya faɗa abin da ya ga dama a ciki. Na'am. Na ta yin magana a wuraren karatu wani lokaci idan mun haɗu da abokan karatu na ko ɗalibai, nikan ce da su abin mamaki shi ne idan ba azumi ba, idan ka ɗauki littafi na fiqhu za ka je wajen wani malami ba zai iya fassara maka shi. Haka. Na'am. Sai dai fassara maka nahwu. Shi kuma wani malamin ka je wurinsa sai dai fassara maka fiqhu ba zai iya maka nahwu ba. Haka. Shi kuma wani malamin ka je wurinsa da baraga ba zai iya karantar da kai ita ba. Na'am. Sai dai maka wani littafin na daban. Nace amma sai ka samu idan azumi ya zo da wancan wanda fiqhu kadai ya iya banda nahwu. Na'am. Da wancan mai nahwu da baya da fiqhu. Haka. Da wancan mai adab din da baya da balaga. Na'am. Da wancan mai ishirini da baya da nahwu baya da fiqhu baya da balaga. Kowa sai ya kafa tafsiri a kofar gidansa. Na'am. Shi kuma tafsiri yana bukatar duka waɗannan ababen kafin ka iya. Na'am. Yana bukatar nahwu, sarfu, balaga, adab. Yana bukatar fiqhu, yana bukatar usulul fiqh, yana bukatar mustalahul hadith, yana bukatar sira, yana bukatar ulumul qur'an. Yana buƙatar alal aqli ko ka hadace Qur'ani gaba ɗaya ko kai laushi. Na'am. Allahu Akbar. Duk wanda zaka ga yayi tafsirin Al-Qur'ani ba tare da ya hadace Qur'ani ko ya laushi a ciki ba, to zaka samu cewa tafsiri yana da lami. Na'am. Kai kuma din mai saurare baka jin karfashi. Haka. Tabbas. Amma ka samu duk wanda ya hadace Al-Qur'ani yake shiga cin ya shifi ta can gurin cikin ayoyin. Zaka ji yana samun karfashi dabi'ar littafin wannan haka sosai dan sai ka tako cin ka tabo can. Tabbas. To hakikanin gaskiya in zaka bincika ba wai anan Maiduguri ba, gaba ɗayan kasar Hausa ko gaba ɗayan kasar Hausa da kasar Kanuri. Na'am. Gaba ɗayan Najeriya ta Arewa inda dai duk ake tafsirin azumi. Haka. Wallahi duk cikin mutum goma da suke tafsiri in ka ci sa'a ka samu uku masu dama-dama. Allahu Akbar. Sauran dai ana jarrabawa ne ko an gada haka ake yi ko kuma dai azumi ya zo ana yin abu yawanci mutane ka san a da.
haka a yanzu ne jama'a suke zuwa tafsiri dan su fahimta fahimta haka ne wanda an samu ci gaba ta fuskar ilimi da binciken wasu masu tafsirin wannan haka amma ka san a da ana zuwa tafsirin fa dan a samu lada haka ne ba dan ka gane ba dan ka gane haka ne so sai harka ta so haka ne ba ka san da kuma ka fahimta ba ba wannan ba ne da kuma ba gaskiya to shi ma wanda din bai gane ba mai zafin bai gane ba shi ma wanda din bai gane ba haka dai neman lada ne kawai taqarruban ila Allah amma a hakikanin fahimta shin an fahimta ba fahimta ba to wannan sai kawai ake yin tafsiri kawai ana yi ne dan lada ba dan ganewa ba amma alhamdulillah yanzu kasancewar ilimi yana ƙara yaduwa nesa ta fara zuwa kusa tabbas to dole wanda ma da baya bincike yanzu ya fara yin bincike tabbas wanda da zai tabbatar abin da ya ga dama mutane su yadda yanzu ya fara tunanin kai kafin fa in fada sai na tuna na tuno me zan fada na'am to wannan kuma ci gaba ne na san za a samu gyara amma sai dai gyaran zai zo ne a hankali na'am hankali hankali amma ina tabbatar muka da cewa wallahi cikin dukkan mutum goma da suke tafsiri sawon a Kano ne ko a Koko Maiduguri ko a ko ina ne wallahi in ka ci sa'a zaka iya samun guda uku masu dama dama masu kwari kwari amma guda bakwai dai kawai dai suna yi ne tunda an saba duk shekara ana yi to wannan kuma wani abu ne daban sai Allah shi kyauta a to malam mun ta magana akan harkar da ya shafi tafsir bari mu komo harkan musamman kalmar nan da ake yawan danganta musulunci da shiwa to kalmar ta'addanci malam ita wannan kalmar ta ta'addanci malam asali ta danganta da musulunci ne ko yaya wallahi kalmar ta'addanci ba ta da alaka da musulunci ko alaka ta kusa ko alaka ta nesa na'am kalma ce da waɗansu masu son su soki musulunci suka kagota na'am suka jefi musulunci da musulmai da ita don cimma waɗansu manufofi na siyasa na'am amma addinin musulunci a tsarinsa babu ta'addanci Allahu akbar su sukan yi kokari su soki ababe guda biyu suke soka musulunci da shi cewa su ne ta'addanci abu na farko jihadi abu na biyu haddi na'am dauki haddi wanda shi ne tsarin horo idan mutum ya laifi laifi haka kamar a ce yanke hannun barawo ko wannan ta'addanci ne rashin tausayi haka ne dauki wato a ce a jefa magidanci da ya zina ta ce wannan ta'addanci ne rashin tausayi ne haka kaushin zuciya ne da sauransu to wannan haddin fa duka haddi gaba ɗayan haddi cikin addinin musulunci idan ka kwatanta shi da sauran dokoki na musulunci na'am bai wuce kashi biyar cikin ɗari ba Allahu akbar inda a ce tsarin haddin nan tsarin horo da sare hannu da yanke hannu da kaza da kaza na'am ya kai 30 ya kai 40 50 cikin 100 to shine zaka ce wannan tabbas haka ne bai wuce biyar cikin 100 ba Allahu akbar tsakanin waɗanda annabi ya sa aka yi masa bulala a zamaninsa don sun sha giya haka ko aka yi musu hannu don sun yi saka na'am ko aka jefe su don sun yi zina ko aka musu bulala don sun yi zina ko aka musu bulala don sun yi wa wani ƙage na'am haka wanda suka yi wannan laifukan a lokacin annabi da lokacin abubakar da lokacin umar da lokacin usman kaga annabi ya yi shekaru 23 yana mulki haka waɗannan sun yi shekaru 30 har zuwa lokacin ali bin abi talib shekaru 50 gaba daya mutanen da aka yi wa wannan ba su wuce mutum 15 ba allahu akbar tsawon mulkin shekara 50 to dan girman allah a shekara 5 din wannan mulkin nawa aka kashe ba iya akan malam gaskiya kan sannan a cikin wannan shekara biyar din kadai kai a yaraje kadai nawa america wasu ya kashe da su turai ingila babu iya kaka wasu kai da wani jirguwa nawa mutanen sojoji inda su ya kashe a yankin kashmir kashmir haka ne ga isra'ila da falastin nawa isra'ila ta kashe a falastin tabbas shekaru 50 wannan haka ba zai lissa ba zai lissa ba to amma abin nan da yake cewa doki mai baki ya fi gudu haka ne daga farwatsu labarai su za su ara mana kalmar mu faɗa mu kuma ba ma iya kirkiro kalma sai su kirkiro ta su za su yi kwancin ta su kyankishe ta ta tashi tana yar tsako yar kankanuwa sai su bamu reno sai mu ci gaba da renon ta a girma a hannu haka ne sun ce ta'addanci mu ma sai mu mai ta ta'addanci ta'addanci sun ce terrorist mu ma sai mu ce terrorist terrorist ta'addanci ikin mai ta yi ɗaya kenan na biyu jihadi jihadin nan gaba daya da suke zargin sa akan cewa ta'addanci ne dan me aka shar'anta jihadi an shar'anta jihadi ne kawai dan a kashe mutane dan a yanke hannuwan mutane sahabbai suna makka aka tursasa su suka bar makka aka kwace gidajen aka kwace matan aka kwace dukiyoyin su da kansu suke cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam a ba mu dama mu yaki Allah ya saukar da aya na cewa ku fu aidiyakum wa aqimus salata Allahu akbar ku kame hannunku ku dai ku tsayar da sallah Allah na'am
ba yaki a ba mu dama mu kwato dukiyar mu ba mu je mu kashe wani ba dukiyar mu zamu kwato da akarbe Allah na cewa ku yi hakuri ku je ku yi ta sallah Allahu akbar ku zuba abin da ke Allahu akbar lokacin da za a karanta yakin sai aka ce an yi izini kaga ba umarni ba tabbas da ana hanawa yanzu an yi izini kaga matakin farko tabbas mataki na biyu sai aka ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatiluna ku yaki waɗanda suke yakan ku wanda ba sa yakar ku na'am sannan aka ce idan kun je yakin banda mace ba a kashe mace a wannan yakin banda yaro karami ba a kashe yaro banda tsoho banda fada da ya shiga ɗakin ibadar sa ya buya ba a kashe shi na'am duk wani mabiyin addini da ya shiga ɗakin addinin sa to ya hautu dun mutsira na'am dukkan waɗanda ba a kashe su cikin musulunci sai ka karfa da ya ɗauki makami wanda akwai yiwuwar ya kashe ya kama sai tabbas sosai sannan da ba ɗaya waɗanda annabi ya kashe a yakin badar tunda shi ne yaƙi da aka ce yawman takalluma ne mutum 70 fa Allahu akbar waɗanda aka kashe cikin kafirai a yakin Uhud mutum nawa ne wanda aka kashe a gazawar al-azam mutum nawa ne banu quraiza mutum nawa ne gaba ɗaya a yakokin lokacin annabi 15 zuwa 16 ko 17 bisa ga zance mafi tsawo har zuwa lokacin Abubakar da Umar da Usman fa ba ka da wani alƙalima a cikin shekaru 50 da zaka ce an kashe mutane 5,000 na'am wanda wannan 5,000 ita ce lomar farko ta Hitler a yakin duniya da biyu lokacin da ya je Bolivia ko ina ne na'am ya kashe wajen mutum biliyan 1 a cikin lokaci guda wannan haka to amma duk wannan ba ta'addanci bane a wajen su na'am hakikanin gaskiya zagin musulunci da ta'addanci wannan zaluntar musulunci sannan jahiltar musulunci ga waɗansu musulmai ya sa a aiwa musulunci wannan zagi dole ku buƙatar malamai su fito su riƙe bayani ko marubuta ƴan jarida su riƙe fitowa suna bayani wajen kokari amma yanzu matsalar mu shine da an ce ta'addanci sai muna kuma muna son mu nuna waɗansu a cikin mu ce sunan ƴan ta'addar sai in ce ba ni bane kai ne kai kuma kana cewa ba mu ce gaba ɗaya abin ba da alaƙa da musulmi na'am na'am a ce malam a gurguje malam bayan fagen ilimi shin malam kana taɓa wani harkoki na kasuwanci ne wannan tambayar ta zama mawa fasulan da yawa ko don sai ce gani shi ne mai saurari abin da ke saurara ji daga baki na tafsirin sauransu na'am gaskiya ina kasuwanci alhamdulillah tun kafin in tafi jami'ar musulunci ta Madina ina kasuwanci kuma har zuwa yau na'am sai dai ba kasuwanci ne da ni nake zuwa kasuwa da kai na'am akwai abokai da muke hulɗar kasuwanci na'am na'am da jiyarin su da nawa a haɗa da juna na'am a zo a yi a ba da lissafi na'am a ba da shawara a yi shawarwari tare a ci riba wata rana a faɗi wata rana a samu da yawa wata rana a samu kaɗan na'am ranar da aka samu da yawa a more a sa kaya masu kyau a cikin mota ran da ba samu da yawa ba a haƙura ran da aka samu da yawa a ci kaji ran da ba samu da yawa ba a yi miyar a sa mata wake shi ma yana sa miyar ta yi daɗi alhamdulillah wannan haka rayuwar ta na'am na'am a ce malam lamarin iyali fa mata nawa malam da ya nawa wai wai wannan mace ma yana da ɗan nauyi nauyi to da dai ina da mata biyu amma yanzu ɗaya ce da ni wani dalili yasa yanzu ɗaya nake da ita sannan ina da yara guda biyar na'am ina da yara guda biyar guda biyu mata guda uku maza na'am babbar cikin su mace ce tana da shekaru 16 na'am ko na makamancin ta kamar secondary a bana na'am to Allah ubangiji ya raya mana su kuma mace na tsakiyar kuma dukkan su maza to Allah ubangiji ya raya mana su Allah albarkace su sai su mafi yawan fitattu kamar kamala bangaren ci gaban addinin musulunci a ce jama'a masu kallon mu kun ga yadda muka shafe kusan minti 58 zuwa sittin muna tattaunawa da malam akan abin da ya jibanci harkokin rayuwarsa da yadda ya gudanar da wato karance-karancensa da kuma irin gwagwarmayar da ya sha wajen cigaban addinin musulunci a cikin wannan shiri namu da muka sa taken bakanda mai tarihin Sheikh Jafar Muhammad Adam malam da ka samu dama kawo mana ziyara mun gode kuma Allah ubangiji ya saka ma da alheri Allah ubangiji kuma ya kai ka gidan lafiya ya kara ma lafiya ya kare ka da kai da dukkan iyalanka wannan gode ma na gode kwarai da gaske da wannan tasha ta NTA mai duburi da ta sadani da masu sauraro da masu kallo da sauraro don tattaunawa akan wannan fili mai albarka ina muku fatan alkhairi ina kuma muku godiya tun daga kan mai girma babban manajan nan gida har ma'aikaci na karshen kasa a cikin wannan gida saboda kokarin ku musamman a cikin wannan wata mai albarka Allah ya saka muku alkhairi kuma Allah albarkace ku da zuriya amin amin malam a masu kallon mu yadda shirin namu ya kasance kenan a madadin wanda suka sada an da